Masu bin ma wannan channel ɗin, wannan bidiyon zai taimaka muku ta yadda ku samu kuɗaɗe ta hanyar online a cikin wannan kamfanin. Kasancewar new members suna shigowa a ciki, so kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu kai tsaye, abinda za mu shiga cikin bidiyon domin fahimta. Hello guys, assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon bidiyon mu na yau. A wannan bidiyo ne mai matukar muhimmanci, saboda wannan bidiyon da zan muku kusan inci yana ɗaya daga cikin bidiyo manya-manyan bidiyoyi da zan yi a cikin ko da nake a cikin YouTube din nan. So wannan na ɗaya daga cikin hanya ce mafi sauki da zaka iya samun kuɗi a cikin online ta hanyar wani kamfani wanda kuke gani haka akan dashboard ɗinku. Sai dai amma before in fara wannan abun nan din, ina so ku sani cewa idan wannan ne farkon zuwan ku a cikin wannan YouTube channel din mai albarka, ku yi mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lalle kuna tare da mu, kuna biye da mu a cikin wannan. Sannan ku taya mu da like, sharing dan Allah, saboda mun ga muku akwai matsalar YouTube da muka dan so samu akai. Saboda mu rika kawo muku update, saboda in yanzu aka kulle YouTube din nan kun ga shikenan mun dakata da abubuwa. So that wannan wani kamfani ne da zai baka damar da zaka iya samun kuɗi sosai ba sai ka sha wata wahala ba, kuma a cikin hanya mafi sauki a cikin wannan wato website company din da. So ba buƙatar a ce wai sai ka je ka yi abin nan kamar CPA marketing, ka je ka share link an yi menene. So wannan ba haka yake ba, wannan aikin zaka yi shi da kanka, sannan kuma wani zai iya ma ka samu kuma a cikin wannan kamfanin gabaki ɗaya kenan. Sai dai abinda nake so da ku kamar yadda na faɗa a baya shine kasance da yi mana subscribing, sannan kuma link ɗin wannan bidiyon yana ƙasan description ɗin wannan bidiyon a YouTube channel kenan, idan anan ka same shi. So yana ƙasan description ɗin mu. Idan kuma duk da haka baka gan shi ba, link ɗin zaka iya mana magana ta comment section, sai mu sa maka wato ko kai mana magana ta comment section ko kuma kai mana magana ta private. Lambar mu tana a gefen bidiyon nan, sai mu saka maka wato link din, sai ka je ka yi. Okay, so yanzu dai kamar yadda kuke gani for now nan gurin za ku ga akwai sign off, akwai sign off. So yanzu kan wannan zamu danna, da kuka ga ya cika farin nan haka. So kan shi zamu danna kamar wannan da dauko muku kenan wannan. So kan shi zaka danna, ko kuma ka sa email ɗinka a nan guraren, so zai wuce sai ya ce maka abin nan. So amma zaka iya sign up ta nan. Misali yanzu ina da email, sai in ce bari in sa shi kamar yadda kuke gani. Balo. Okay, so yanzu bari in sa shi gmail, sai mu ci .com. so kawai mu sa nan kurin ka dan nada tick din nan, kai ka danna start earning. So a nan guraren kai sign up kenan, zaka yi authorization nan kenan wajen key. So yana da buƙatar ka sa key. Misali yanzu sai in sa okay, sai in danna yanzu haka akan sign up din. So ina dannawa yanzu za su duba shi. Na dan yi kuskure saboda sun ce suna son babban baki kuma na sa da wuya. Okay, ni dai na sani. So bari in canza ga baki daya. Yawa. Okay, so yanzu na sa shi daidai, ina tunanin insha Allah zai wuce da mu. Okay, so kamar yadda kuke gani yanzu haka ya wuce mu a cikin dashboard ɗinmu na wato wannan kamfani ɗin da kuke gani kamar haka. Sai dai akwai wasu abin nan, shi wannan kusan in ce muku kamar tax ne za ka yi. Shi kuma tax ɗin baya buƙatar wasu abubuwa domin abin nan, baya buƙatar wai a ce sai ka tura ma wani ko wani abu. Za ka iya tura ma wani ka samu a ciki. Sannan kana shiga su baka welcome bonus kamar yadda kuke gani a haka, idan kuka bi ta link ɗinmu kenan. Bayan sun baka welcome bonus, za su ƙara gaya maka cewa za su ƙara baka wani bonus ɗin a kai. So idan ka ɗauko application ɗinsu, yanzu mu ɗauka for now, yanzu kuna gani a haka dashboard ɗinmu yana kan 0. So a yanzu for now kenan za ku ga ya ƙara wato kuɗi ga can 0.05. za ku ga nan sai nan suna nuna mana available withdrawing. Wurin withdrawing za mu iya withdrawing ta PayPal, za mu iya withdrawing ta abin Bitcoin Cash, za ku mu iya withdrawing ta Ethereum, Litecoin, Dogecoin, za ku mu iya withdrawing ta hanyar gift card, Amazon, Visa, waye, Google Pay, Apple, Note, ga nan dai duka baki daya. So ga kuma season na wannan. So yanzu kai za mu je wurin an din nan da aka rubuta a ƙasa nan guraren da kuke gani. So za mu je kan nan. Okay, yanzu za mu je kan ad din nan yanzu.
bari mu danna kan wannan abin mu wuce next din nan. Okay, so an dinnan za su yi muku bayanin nan so be ɗinku yake da kuma offer ku ga baki ɗaya. So idan muka shiga za ku ga yanin feature offer, za ku iya ganin ga wata offer nan wadda za ka iya samu wato akalla $18 a ita. Wannan kuma za ka iya samun game ne kawai za ka yi. Kada ku ce abin da wahala, wallahi bai da wahala. Za ku ga shi kamar da wahala amma san bai da wahala. Yanzu an nuna maka yadda ofofin suke da komai ne, ana nuna maka wannan ma za ku gani damar ta iPhone ce, wannan ma ga yanan ta iPhone ce, wannan ma ga yanan jack phone iPhone, wannan ma iPhone, wannan ma iPhone, wannan Android da iPhone, wannan kuma duk gas nan dai kamar yadda kuke gani haka. So ya danganta da wace waya kake abu ne. Ni na ina using da iPhone ne, dalilin da yasa kenan za su janyo mun kawo mun iPhone. So a ciki yanzu misali mu shiga cikin wannan offer daga ciki wadda suke magana, za mu ce bari mu danna ta. So bari mu danna ta yanzu. Okay, so kun ga kamar yanzu ga yanan na danna ta kamar da kuke gani haka. So za a yi mana bayani akan offer description din ta, tsare-tsaren ta kenan, wanda ba sai mun sha wata wahala akan sa ba. Idan muka karanta tsare-tsaren muka bi dokokin su da tsarin yanda suka ce, so insha Allah za mu samu wannan reward din kamar yadda kuke gani haka. Amma suna magana akan not started, wato ban fara ba. Sannan suna magana ga yanan to finish, ga yanda zan can ina danna nan za su kai direct link din wanda zan je in yi abin din da zan yi. Za ku ga sun ce welcome to the best casino slot game, play our money slot machine, have a billing phone. So kun ga wannan ana buƙatar ka je ka yi spinning, ka shige wannan application din. Bayan ka shiga application din, kun gani, so bayan ka yi rijistar nan kana shiga casino register din nan kai fara game din, so zaka abin nan kenan ana so ka yi spinning din wancan abin din. Idan ka ci mai 77 din can, so za su baka a kalla $26. Sannan za ku ga reward din nan idan ma baka complete ba za su baka ne, saboda za su nuna maka level din da zaka cike. Yanzu nan kana akan level nawa ne, ko kuma in ce akan wani tax zaka yi completing akai. Okay, so za ku ga wannan application ne kuma ga yanan da abin da suka ce kawai muna da kan start and din nan za su ba mu wato gurin da za mu yi wannan, za mu je mu playing din game din. So yanzu in ka duba nan ma ga wani nan gaba daya, ga su nan gaba ki wannan $77 zan samu a ciki. So bari mu shiga mai $77 din nan mu ga menene shi ya tsarin shi yake. Suka ce abinda ake so a cikin wannan, a cikin description din su, ka bi playing din wannan, ka yi complete all tasks din da ake so a ƙasa da 30, a ƙasa da abin nan kwana 30. Kuma ana buƙatar sabon user kenan, kamar kai da zaka register. Bayan ka yi register sannan ka yi complete din tasks din da ake so ka yi nan ƙasa. So ta za ka yi complete din tasks din nan a ƙasan nan, so duk suna cikin wato ka shiga cikin application din. Bayan ka shiga za ka ci gaba da yin abin da shi, ana dai so ka yi amfani da shi aƙalla a cikin kwana 30. So idan ka yi hakan, offer da kake gani a cikin kwana 3 za ta abin nan za su tabbatar maka idan ta yi approving, za su saka maka kuɗinka akan dashboard. So muna da yanzu misali start and din nan za su kawo maka kai tsaye direct wani wato abin nan wani site din da za mu je mu yi abin da ake so mu yi kamar yanzu yadda kuke gani haka. So duk za su kawo mu step din gurin. Okay. So za mu dan jira su yanzu su dan wuce. Okay, kun ga sun kai ni a abin nan nan zan dauko application kenan, kun ga gashi nan. So wannan game din ake so in dauko kamar yadda kuke gani haka, in yi amfani da shi, in using da shi wannan application din, wannan game din. So idan da zan dauko in yi using da shi sosai da sosai kamar yadda suke so, zan ta using da shi. So a can offer ta za ta je ta aiki. Sannan bugu da ƙari wannan sun zo da wani sabon al'amari mai sauki, wanda idan har aka kai completing din abun ba a saka maka offer ka ba, zaka iya bayani ka je ka kai report, kuma a shi report ɗinka instantly, kuma a biya ka kuɗinka. So yanda wannan tsarin kenan. Sai kuma idan ka shiga cikin wato affiliate ɗinka, za ka ga akwai referral link da za ka iya yi, wanda kalla shi ma yana da level. So idan kana so yanzu misali akan wata offer, nan muna akan offer ce yanzu nan, duk kaga offer, kun ga offer ta nan an rubuta my offer, ita ce offer ta wadda ta kasance yanzu wadda na latsa. So akwai wasu ofofin da dama wanda kamfanonuwa suke bada su, kuma akwai kuma sobe da kuke gani wanda za a ba ku damar da za ku yi na rating. So yanzu misali bari mu je kan others din nan da kuke gani, saboda in muku abin dalla duk ku fahimci yadda yake. So wannan da kuke gani other sobe din nan, wannan abin nan ne za ku gani tax ne na wato irin kamar in ce CPA marketing.
so idan ka je wannan ka cike bayananka za su ce za su baka kuɗi, sai dai kuɗin kun ga nan bayawa 0.07 0.007 so 0.005. so amma wannan bai da wahala, wannan za ka yi ta iya yin shi a kowane lokaci sosai da sosai. so kamar yadda kuke ganin shi ne za ku zo shi wannan in ku danna za su iya baku offer link din nan wanda da za ku je da ita ku gani. misali za su ce ana buƙatar yin details ɗinka kuma ga ɗin Najeriya ne ake so a nan, kun ga kamar yadda kuke gani nan dan ji ne. so yanzu muna danna kan state end din nan za ku ga za su kai mu wani redirecting link ne, wani redirecting link za su kai mu daban ba wanda muke a cikinsa ba. ok mu jira su ku gani. ok application not found, bari mu danna mu ƙara gani. ok so wannan ofera ce ba za ta buɗe wannan ba, ba za ta buɗe shi ba. so amma dai kamar yadda kuke gani haka, duk wanda bai fahimci komai ba yanzu nan kana danna za su kai ku wannan sobe din wanda za ku je ku yi ku lallatsa ku samu wannan ofai. so wani hanyar da kuke gani hanya ce mafi sauki wurin samun kuɗi da ita sosai gaskiya. sannan ga withdrawing ɗinka, idan za ka je ka withdrawing, misali zan yi withdrawing ne da .coin, sai in je in danna kan .coin ɗin nan ɗin abinda suke so in sa wallet address ɗina a nan guraren. kun sai inda ake ɗauko wallet address daga kan Binance, Bybit, Bitget, Exchanger, OKX da dai sauransu, Bit ɗin nan bit ok. so kana zuwa ka danna kan save, kana danna kan save za ka zo ka rubuta amount din abin da ake so ka iya yi. minimum ana so ka hidda $1.50 a cikin wannan abin din kenan. so yanda wannan tsarin yake nan. ok so wannan yanda yake nan insha Allah. sai menene ban muku bayani ba a ciki. so duk da haka ina so in sanar da ku cewa duk abin da kuka ga ba ku gane ba za ku iya comment na cikin comment abin din na in yi muku bayani kan shi. so yanzu zamu dawo kan list dashboard din mu, sannan kuma akwai abin da nake so gane domin tabbatar da cewa wannan abin yana aiki. so ba wata hanya bace face nan adadin mutanen da kuke ganin sun yi wato abun nan ne wanda suka yi cash out suka samu popular na yau kenan. za ku gashi nan users ne wanda suka yi abun nan, wani tax ne da suka bada zance wanda akalla yana da dan lokaci to kuma ana son a cike shi. so wannan dai duk ba kan shi muke bayani ba. bari mu je live status ku gani. za ku ga adadin mutanen da ke cash out a cikin nan gwaran, za ku ga duk gasu nan suna fidda da $10, $10, $10, $30 duk gasu nan. za ku gani $50 yayi cash out to PayPal, wani ya hidda 0.03 0.030 duk za ku ga nan fa suna tafi da 0.030. so wannan tun kana buɗewa ma za su baka welcome bonus din nan. idan ka je ka sauke application din su, idan Android kake za ka ga yadda za ka sauke shi, ka je ka sauke shi. sannan idan duk ba ku gane wa'annan ba a cikin wannan abin, zan sake yi muku bidiyo akan shi step by step insha Allah a cikin duk wannan lokacin. amma abin da nake so da ku shine ku taya mu sharing da like. idan muka ga kuna samun like, muna samun like, so za mu iya abin ɗinku insha Allah. so yanzu inda za mu shiga profile din mu za ku ga gabaki daya yanayin ainihin din da muka yi ga sunan muna da 0.05 wadda aka bamu. sannan nan guran za ku ga yanan irin withdrawable offer in progress, misali offer da za mu take akan progress haka. za ku ga yanan offer mun cike waccan offer mun tafi tana kan progress, so ba mu yi ta ba dai amma za ta hau kan nan saboda a yi mun latsa ta. sai wannan offer ita ma tana akan progress dai again. so yanda offer take ke yanda offofin suke kenan a cikin wannan wato abin nan din zanci website din. so wannan hanya ce da za ta baka kuɗaɗe sosai a rana. is depend aikin da kai is depend da yanda zaka samu. so abin da nake so ku sani anan ciki shine adadin aikin da kai, adadin kuɗin da zaka samu a cikin wannan manhaja kenan ta wannan company. sannan kuma bugu da ƙari abinda nake ƙara jan hankalinku a kai shine duk lokacin da aka kawo update kada ka bari sai ya wai jima sannan za ka yi shi ko kuma a wannan. so ku je ku yi shi, yana zuwa ku je ku yi ya kawai. za ku ga yanan sun ce mu yi downloading din application din su a nan guraren kamar da ne muku bayani. free cash our coin ina da $0.15, sai nan ina da coin kaza. so duk za ku gani gashi nan wanda in nayi claiming zan yi same su yanzu na da zan iya yin su completely din su. so kun ga gare nan yanda mutane ke ta fiddawa akai, kuma insha Allah zan yi kokari in ga nayi muku again wani bidiyon akai. so amma dai for yanzu ne muku bayani in short akan abubuwa da dama, ofofi ne da dama da za ku gani wa'inda idan da za mu danna su
ofofin suna da yawa, babu ranar da zaka ce zaka kare su. Wannan na shiga muku ne kawai in general kusanci wanda suke akan best, wanda ga game nan ga others nan, in game zaka je ka dauko game ka yi shi shine zaka yi, kuma duk suna ganin ka. Yanzu bari mu danna all din nan ku gani domin mu ga gabaki ɗaya ofofin da ke cikin wannan ɗin kenan. Za ku ga ofofi nan sosai, su ofan ma in dai ta game ce za ku ga tana da dala sosai wadda za ku iya samu sosai a cikinta. Mun gani akwai ma mai dala 200 daga nan kuna gani, mai dala 200 da wannan gashi nan ya kai dala 200 da daya, su duk gasu nan za ku gani. Yanzu can da Allah zai baka sa'a ka bugo ta lokaci ɗaya shikenan kawai. Ga kuma wani nan kamar suluka ce, ga kuma wani nan world war ne, game ne. So da wayar da ka bude da yanayin abubuwan da su ta kawo maka kenan. Ku rika ganin wani tambarin dan Apple a can guraren, to hakan na nuna wannan offer ta Apple ce. Idan ka bude da Android, offers ta Android za ta fi yawa. Suna duban waya ne ta hanyar da wannan abun din za su yi abun nan ɗinka. So kun gani ga nan da yanda za ku je ku yi abun nan din offer ga baki ɗayan su. Hanya ce mafi sauki gaskiya da za ku samu a cikin wannan bidiyon. So duka ina ga anan za mu kawo ƙarshen bidiyon namu. So abin da nake so, kada ku manta ku yi mana subscribing, kana ku yi mana alamar like domin samun update akan irin wa'annan. So in ba ku manta ba, na ga muku dama ofan yanda suke ga yanan kun gani su ma na Android din. Okay, so Allah ya taimaka.